Salamu alaikum yan uwa musulmai na faɗin duniya. Gaskiya duk wani musulmi ba zai taɓa jin daɗin wannan abu da ya faru a TikTok ba. Yan uwa, wannan mutumin da kuke gani ya yi ɓatanci da alkur'ani mai girma, ya yi ɓatanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ya yi ɓatanci ga Ubangiji. Yana yin bidiyo ne sai ya ɗora a TikTok, yayin da masu yin TikTok suke yi mai comment sannan su zage shi. Wannan zagin da suke mai ya ji haushi ya ƙara yin wani saɓon. To kamata ya ku daina zagin sa, ku yi mai addu'a, Allah ya tona mai asiri, Allah ya maganin sa, Allah ya nuna mai ishara. In ya fi ƙarfin mu kuma yana ɓoye fuskar sa ne ya yi wannan ɓatanci sai ya ɗora. To in ya ɓoye mana ba zai ɓoye Ubangiji ba. Allah ya tona mai asiri a duk inda wannan bawa naka yake. Allah ka nuna mai ƙarshensa, Allah ka nuna mai iyakarsa, domin ya zama izina ga masu tunanin za su aikata aiki irin. Sannan dan Allah duk wanda ya ga bidiyon nan muna roƙon ya mana subscribe kuma ya yi mana share ɗin bidiyon nan domin 'yan uwa musulmai su sani. A ta addu'a Allah ya tona mai asiri. Albarkacin wannan wata na Ramadan, da albarkacin Alkur'ani mai girma, da albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ka nuna mai iyakarsa, Allah ka ɗaiɗaitar da shi.